وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka, yammacin juma'a dare na asabar. Yau muna 17 ga watan safar shekara 1448 hijira annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau 31 ga watan 7 shekara 2026 miladiya haihuwar Isa ɗanna na Maryam annabin Allah alaihi salatu wassalam, inda muke haɗuwa a wannan ɗakin taro na makarantar mutu Khalid bin Walid da ke nan kusa da police staff quarters a Adama Road bayan Habibu Sha'ibu a cikin garin Mina, jihar Neja a tarayyar Najeriya, inda muke haɗuwa a kowane yammacin Juma'a dare na Asabar domin karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na babban malami Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da gafara Yahya ibn Sharaf an-Nawawi. Idan ba kuma ta ba a karatun da ya wuce a makon da ya gabata mun shiga yau 16 watan musulunci, yau 17 ne ko 16 ne malawa, yau 16 to 16 ga watan safar na to ma an gyara an samu nasikh ko mansukh bai aka samu. To muna cikin wannan babi na 35. Mun fara babin a satin da ya gabata, babin haƙƙin zauji al-imra'ati ma'ana babin haƙƙin namiji akan mace, babin da ke magana akan haƙƙin namiji akan mace. Mun karanta aya ta farko da malai ya kawo muna ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa ko ina ne kuma za mu tashi hadisi yau. مالي يتشي وأما الأحاديث فمنها حديث عمر ابن أحوص السابق في الباب قبله. من كانت حديث عمر كي حديث عمر ابن أحوص الله يكرم مسيدا أباب ديك باتا تو غاص حديثين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلم تأتي باتت غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. وفي رواية لهما إذا باتت المرأة هاجرة الفراش زوجها لعنتها الملائكة حتى تصبح. وفي رواية قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والذي نفس محمد والذي نفسي بيدي ما من رجل يدعو امرأته إلى فراشه فتعبى عليه إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها. an samu daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda. Abu Huraira yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare su da iyalan gidansa yace idza da'a ar-rajulu imra'atahu, idan miji ya kira matarsa ila firashihi zuwa ga shimfidansa, idan miji ya kira matarsa zuwa ga shimfidansa falam ta'tihi, sai bata zo masa ba, ta ki zuwa, ko dan ta gaji ko dan ba ta so ko dan ba ta jin sha'awa sai ta ki zuwa, fa bata ghadabana alaiha, shi kuma mijin ya kwana yana fushi da ita, abin ya bata mai dare, bai ji daɗi ba, domin babu inda zai sauke shawarsa sai a matarsa. Ya zo shawa ta taso masa, yana buƙatar matarsa domin ya kwanci aure da ita, sai ta ƙi, sai ya kwana yana mai fushi da ita,
to ba shi kaɗai ba ne, inda fushinsa mai sauƙi ne, la'anata hal mala'ikatu, mala'iku ne za su rinka tsine mata albarka hatta tusbiha, har sai ta kai safiya, har safiya ta waye mala'iku suna tsine mata, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka kenan anan mace ba ta da zaɓi, saboda ita mace shawanta ba kamar na namiji yake ba. Namiji shine ke da wahalar shawa, ita mace shawanta yana zo mata lokaci guda. Namiji ne ba karamin aiki bane kai tsaye ya shawa, to shi sun ya ita mace da zarar miji ya neme ta dole ne ta yadda, ko da tana jin shawa ko ba ta jin shawa, ko da ta gaji ko ba ta gaji ba, dole ne ta zo, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna jin wannan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya lahuma na Imam Bukhari da Muslim, idza batat almar'atu hajiratan firashi zawjaha, idan mace ta kwana tana mai kaurace wa shimfiɗan mijinta, idan mace ba ta kwana tana mai kaurace wa shimfiɗan mijinta, la'anata hal mala'ikatu, mala'iku za su rinka tsine mata albarka hatta tusbiha, har sai ta waye gari. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsida da amincin Allah su bata a gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, shine wa Allah. Annabi na rantsuwa, ka san ku abin nayi ne ko? Na rantse da wanda raina ke hannunsa, ma min rajulin, babu wani mutum, babu wani miji kenan, yad'u imra'atahu, wanda zai kira matarsa ila firashihi, zuwa ga shimfiɗansa, fata'aba sai ta ta zo, fata'aba alaihi, ta ta zo masa, illa kana alladhi fi samai sakhitan alaiha, face wannan da ke cikin sama ya yi fushi da ita. Wa ke cikin sama? Face Allah ya yi fushi da ita, hatta yarda anha, sai in miji ya yarda da ita. Yanzu kenan idan mace ta yi fushi da mijinta, ta yi kira ta a shimfiɗa take zuwa, safiya na wayewa ya tashi wuce zuwa ran aiki bai yi magana da ita ba, sai aka kawo mata gawansa ya mutu da fushinta, kuma ya mutu da fushi, kuma tana da fushin Allah a kanta. Kuna gane karatun nan? Ya mutu da fushinta, Allah ma ya fushi da ita. Ashe akwai hatsari, mata da aurenki Allah ya rufa miki asiri, kina da miji, dan ya zo da bukata, wata ma matar ba ta yadda ma sai ya mata wani alkawari. Akwai matan da ma sai an biya a yi kwanciya da su, kuma mata aure ce, kuma musulma ce, kuma tana son aljanna, kuma tana kilimin ce za ta samu aljanna, sai an biya, sai ya ba da wani abu kafin ya kwanciya da ita. To kaga yanzu ba wannan ake ba ma, ya zo ya kwana yana mai fushi da ita, ya zo ya kira ta zuwa ga shimfiɗa sai ta ƙi. Manzon Allah ya ce ya rantse da wanda rayin sake hannunsa, idan har ta ƙi, to mijin ko da ya fushi ko bai fushi ba, inda ya kwana ba ta zo ba, kaga wancan farko an ce fa ba ta ghadabana alaiha ko, wannan kuma aka ce miji ya kira ta ƙi zuwa, face wanda ke sama ya fushi da ita, Allah kenan. Ta kenan yanzu in ta yi sallar asubahi da asubahi na Allah ba zai karɓa ba. Inda mijin kuma na cikin fushi har ya wuce ofis, in ta yi azhar, la'asar, magariba, isha'i, da Allah ba zai karɓa ba. Allah wallahi tallahi, annabi ne faɗa, ba wani ɗauka kafa, Allah bai karɓa ba, komi ma gin za ta ma Allah bai karɓa ba, shi Allah da ya halicce ta ba zai karɓa ba, sai in mijin ya ce ya yafi mata, na yadda da ke yanzu. Wallahi tallahi, kaga ya kamata wannan karatun iyaye su san shi, mata a sanar da ɗalibai 'yan mata, yara matasa su san shi, sannan mu ma haƙoƙinmu a kansu, haƙoƙinsu a kanmu mu san shi, wanda muka yi a satin da ya gabata. Mu sani, don abin bautan Allah ce, ita kuma bautan Allah ba a yin ta da jahilci, ana son mutum ya samu ilimin abu. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu aidan
أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لا يحل امرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. من زال الله يتلقى أبو هريرة يتي من زال الله يتي لا يحل امرأة بايا هلسا قوة mace dai in dai mata aure ce baya halatta gare ta, kenan yanzu menene haramun ne a gare ta an ta suma ta yi azumin nafila, azumin litinin, azumin alhamis, azumin tasu'a da ashura, azumin sitta shawwal, azumin duk dai azumin nafila baya halatta ga mace ta yi azumi wa zawjuha shahidun, mijinta na gari, mijinta na nan, illa bi iznihi, sai da izininsa. Wannan ya kamata ke mace ki san miji ba karamin mutum bane. Yanzu fa azumi wa zaki ma azumi Allah, wa ki ba lada Allah, to shi Allah nan ne bai yadda ke azumi ba. Ashe in mishi kuma an ce illa bi izni, sai da izininsa, ashe sai ta ce to mai gida gobe alhamis ina son yi azumi, in an bani dama, in yace a'a ba zaki ba fushi, ba turo baki, ba wani maganganu, Allah ya sa mu dace shikenan. Yanzu in ta yi wannan niyyar yin azumi ya ce ba za ta yi ba, za a ba ta lada ko za ta ba? Za a ba ta lada. Ladami niyya, fa man hamma bi hasanatin. To mata su san da irin wannan abubuwan, abinda za ki yi wanda sai miji ya baki izini sai ya hana ki ko menene, Allah zai baki lada. So haka haramun ne mace ta yi azumin nafila mijinta na gari illa bi izni, sai da izininsa, sai in ya yarda a yi. In ya ga dama kuma sai ta ɗauki azumin ya fita ya dawo da ranar shawa ta kama shi sai ya kare azumin, bai da laifi wajen Allah domin ba farilla ba ne, azumi ne na lafila. Illa bi iznihi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala ta'zan fi baitihi illa bi iznihi, kar ta yi izini a shigo gidansa sai da izininsa. Wala ta'zan, kar ta yi izini fi baitihi a gidansa illa bi iznihi, sai da izininsa. Mata su ji da kyau, wannan fa ba ana magana ki izini da namiji ba, hatta kawarki, hatta ƴan uwanki, hatta mahaifiyarki, hatta mahaifinki, sai da izinin mai gidanki. Allah wallahi sai kin nemi izini, baba zai zo, ballantana kawaye da suke kashe aure. Allah wallahi kakki yadda kawai kin zama ta saka ka baki da tsari, ki kiyaye addininki, ki bi sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabinki, ki bi tsari irin su Fatima ƴar manzon Allah sallallahu radiyallahu anha, ya suke yi. Amma sai miji zai samu gidansa an cika da mata, me ya faru? Sun kawo ziyara da izinin wa bai sani ba. Sai miji zai samu gidansa ya cika da mutane, sai miji zai samu kawayenta, in yace bai yadda ba a ce bai da hankuri, shi ka'idarsa ta yawa. To wannan ka'idodin muka rasa, shi sa tafiya ta ki albarka. Dole ne mace in wani zai shigo miji ya sani, in wata za ta shigo in wata miji ya sani, da ma izinin sama. Waye ta shigo, wace ce wannan, wanda ce mi ta zo yi, menene na gani a cikin hijabinta, ai ka cika kakale. Dole ne domin matarsa ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Amma wacce mace ce cikin matanmu da za ta yi da ana mata wani abu, kuma wajibin namiji ne fa, za ta fita sai ina za ki je, wani lokaci za ki dawo, menene a jikinki, menene na kin kunsa, me a jikanki, ba dan yana zargin ta ba, haƙƙi ne ya sani. Amma wacce mace ce take wannan? Wallahi jama'a, ina faɗa mana abubuwan da ke gabanmu ya yi yawa, abubuwan da ke gabanmu yana da yawa. Mu kyale maganar shugabanninmu, mu dawo mu karan kanmu. Miji ya sauke miki nauyi, ya ci yadda ki, ya miki kaza, ya miki kaza, ya miki kaza, amma ɗan biyayyan nan da aka ce ki ta biyayya, ki haƙuri, yana gagarar mata a yanzu. In ka sa ka'ida sai a ce ka sa ka'ida. To wanzu Allah su ce baya halasta wani ya shigo, wani gidanta wani ya shigo sai da izininsa. Ashe ke in kin san abin da kike yi, kawa ba za ta zo ta taya miki da miji ta hana shi bacci ba. Kina cikin gida, mai gidan kina cikin ɗaki yana bacci, wata kawai ki ta zo ta mai gida yana bacci, to in ba za ki iya ki fita, ƙara ki rabu ita ki rabu da mijinki. Kuma komai matsayin mijinki, komai karancin matsayinsa, komai talaucinsa, wallahi ya fita.
amma miji ya kasa zama gidansa da yake biyan haya ko gidansa da ya gina akan wai kawaye sun zo sun takura mai. Ana suna kin haihu ya ce bai bukatar kowa, shi kawai ba bukatar kowa ranar suna kawai ki ce ai bai isa ba, mutane za su zo min ka ce ba za su zo ba, su zo su hana shi zama cikin gidan shi ya fito ya je ya rasa inda zai shi. kin ga ai ba a samu as-sakina ba a samu al-mawaddata wa rahma waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya kyauta, Allah ka shigar da mu ci gaba da karatu. An ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sun qala, Abdullah da Umar Allah ya kara masa ya ce manzo Allah ya ce kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne, dukkaninku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkaninku abin kiyo ne akan abin da aka baku kiyo, abin tambaya ne kai. Kullukum wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma kowanenku dukkaninku sai an tambaye ku akan kiyo da aka baku. Fal amiru ra'in, shugaba mai kiyo ne, shugaba a ko'ina, shugaba a office, shugaba a ministry, shugaba a shago, shugaba a kamfani, shugaba a anguwa, shugaba a cikin matasa, shugaba cikin malamai, shugaba cikin kowane bangare mai kiyo ne. War rajul ra'in ala ahli baiti, mutum mai kiyo ne a cikin iyalan gidansa. Wa mura'atun, ita ma mace, wa mura'atu ra'iyatun, mace ma mai kiyo ce ala baiti zawjiha, a gidan mijinta, ala baiti zawjiha, a gidan mijinta. Na'am? Baji ba? Wa waladihi, shi mijinta za a tambaye ta akan shi, za a tambaye ta akan gidansa. Wa waladihi, da ɗansa ko ƴaƴansa. Fa kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkaninku sai an tambaye ku akan kiyon da kuke. Yanzu in mutum na kiyon shanu, in sun shiga gonar mutum suka yi banna, shin shanun za a hukunta ko mai gonar ko mai shanun? Mai shanun. Saboda dole ne miji ya san kiyon iyalinsa, ya san shigenta da fitanta, sannan ya kiyota ta hanyar abinci da abin sha da duk abin da yake haƙƙi ne, irin yadda yake kula da ragon zai ke sanya layya ranar sallah, irin yadda yake kula da kajin da yake sanya yanka ranar sallah, irin yadda yake kula da gonarsa da yadda yake kula da dabbobinsa, to fiye da haka zai kula da matar shi. Ita ma ta kula da mijin, ta kula da 'ya'yan miji, ta kula da fulawan gidan miji in akwai fulawa a gidan, ta kula da motar miji, ta kula da fankan gidan miji, ta kula da tibinsa, ta kula da soket, duk wani abu in ya siyo a harkinta wannan abu, a kula da wannan abu, kar a bari yara su bata. In ce wallahi sai an tambaye ta akan fulawan gidan nan ya aka yi ta lalace. Allah wallahi, yadda shi ma sai an tambaye shi ya bar matarsa da yunwa. Shi gida abin da yasa aka ce mace ita ke kiwo ala baiti zawjiha, saboda miji bai zama ai. Ke ce ke zama gida, in ya tashi fita da karfe 8 na safe, wani ma tun 6:30, wani daga masallaci asuba ya wuce wurin aiki, kafin ya dawo sai karfe 9 na dare, kafin ya dawo yaro sun yi bacci. Ashe in kika bar yaranki suka ɗauki wani turba daban, ke za a tsaye da ran tashi alkiyama, shi ya je nima muku abinci. In kika sakaci aiki ta ɗauki wani turba daban, ke ba ma aiki ba, hatta yaron da ke muku aiki ko hasbiyar da ta muku aiki, sai an tambaye ki akan ran tashi alkiyama. Wallahi sai an tambaya. Kan a ɗauka kamar zama aure kawai zama ne na kasuwanci, ni zan sai da kaza, wata ba abin da dame ta, kasuwancin ta kawai take. Safiya ta yi ta wuce, ta dawo, ta je kasuwa kawai, ta dawo, ta buga nan, tana son sai ta yi kuɗi, tana son sai ta ba ruwanta da mijinta, ya yi ci, ya yake wahala, ba abin da dame ta. 'Ya'yan ma sai ga su za su yi kansu gyara, su shirya zuwa makarantar boko, su za su yi kansu kaza, ba abin da ya dame ta. Za a tambaye ki. Manzon Allah ya faɗa kuma hadisi ingantacce, hadisin Ma'aqil bin Yasar, yace ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatahu yamutu yawma yamutu huwa ghashin an ra'iyati illa harama Allahu alaihi aljanna. Ba wani bawa da Allah zai ba shi kiyon abin kiyo ya mutu ranar da mutuwa ta zo masa alhali yana ha'inta wannan kiyon, sai Allah ya haramta masa aljanna.
sai Allah ya haramta masa aljanna. Saka dole a kiyaye. Miji ka dinka lura da wayan matanka, wani gurbi take ciki, da wa take mu'amala, da wa take kasuwanci. Kai kun ba wanda ya sa ki kalle wayan mijinki, ba haƙƙinki bane, haramun ne gare ki ki kalle wayan mijinki, haramun ne, ba uwanki. Ko da ko ya rufe mata hudu, ba abin da ya ce to ai yanzu ba ko bai karo wata, ba abin da ya da wannan ba haƙƙinki bane, amma shi haƙƙi ne ya san me kike yi a waya. In ya gida ce ya haramta miki babban waya sai karban waya, kuma yana da right, kuma bai sa ma Allah bai sa ma sunna annabi ba, bal ma haƙƙi ne in ya ga abin zai zama fitina ma wayan gaba ɗaya ma ya hana ki, ya samu ai waya rakani ba ya baki, kira dai zai kira, ita ma in akwai hatsari ma ya hana. Wannan duk saddar zari'a ne, kuma wannan haƙƙi ne, kuma za a tambaye mu. Amma wallahi mafi yawancin matanmu ba ma su ya zama ta yadda ma, bala'i ne ma, ta shiga YouTube, ta shiga Facebook, ta shiga TikTok, ta je ta yi rawa, ballagaza mara kama kai. In miji ce zai magana a ce to ai kasuwanci take yi, ka bata ta kasuwanci, to in bata, mutane ba ruwansu da lahira ba, su kawai mutane duniya ke damunsu ba ruwansu. Iyaye ba abin da dame su kawai duniya. Yarinya sai da kawaya ya za ta business, kuma yana ɗaukar nauyinta akan komai. Babban abin tashin hankali za ga namiji komai shi ke a gida, amma an ci da sashi dole iyalin sai ta yi kasuwanci, komai ya ɗauke mata ba. Inda zai wani abu za ta sa kuɗin sai ta ci sai an biya ta. Amma duk da haka mu kiyaye haƙoƙin junanmu, ko shakka babu shi ne tsirin mu ran tashar kiyama. Allah ka tsare mu. وعن أبي علي طلق ابن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دقا طلق ابن علي daga cikin sahabbai na annabi Muhammad sai ya ce manzo sun ya ce idza da'a ar-rajul zawjatahu li hajatihi falta'tihi wa in kanat 'ala at-tanur. Manzo Allah ce daga Ali ibn Talq, ma'ana Talq ibn Ali kenan, ce manzo sun ya ce idza da'a ar-rajul zawjata, idan namiji ya kira matarsa zuwa li hajatihi domin bukatarsa ta karan kansa, ya fita ya dawo, ya ce wance zo, da rana ne, da safe ne, kowane lokaci ne ya kira ta, manzan Allah ya ce falta'tihi, dole ta zo masa, dole ta je, wa in kanat ala tannur, ko da tana kan tanda ta kosai ko masa ko gurasa, ma'ana ta dora tanda ana soya wani abu, sai mai gida ya dawo, ko da ma yana cikin gida sai ce zo, kuma kwanci aure zai da ita, dole ta zo masa. A wata ruwaya ko da tana kan raƙumi ne da ita da shi. Ina fatan wannan sakon zai kai inda ya kamata. Ku ji haƙoƙin da ke kanku, ma'ana ba a son a bata ma namiji da rai, kuma wannan shawar ta ya kwanciya da yake da aka ce dole ki yadda, shine babban abin da zai sa ya ga darajarki. Har manzo Allah ce da ɗayanku ya fita waje sai ya hango wata mata, to yayi sauri ya koma wajen iyalinsa ya biya bukatarsa. Har ruwaya ta zo wata rana manzo suna cikin sahabbai, sai kawai wata mata ta gita, sai manzo Allah ta shiga cikin gida, ya je biya bukatarsa da iyalinsa sallallahu alaihi wa sallam, dan ya karantar da sauran al'ummarsa ga abin da ke faruwa, ga abin da ya kamata a yi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو كنت آمر أحدا أن يسجد لأحد. وانا حديثي نا أبو هريرة wani daga cikin sahabban manzan Allah ne ya je ƙasar Sham, sai ya ga yadda in za a gaida sarakuna sai an faɗi an cire takalmi a girmama su, sai ya ga ba wanda ya fi cancanta a yi ma wannan fiye da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kawai yana zuwa garin Madina, yana ganin manzan Allah kawai sai ya faɗi ya cire takalmi, sai ya faɗi gaban manzan Allah zai gaisa da manzan Allah. Sai manzan Allah ce ma me haka? Sai ce ya Rasulullah, na ga ana ma sarakuna ne, sai na ga sarakunan ba su kai ka daraja ba, ba su kai ka matsayi ba, kai ka fi cancanta a maka. Sai manzo Allah ce da zan umarci wani ya ma wani sujada, da mace ce zan yi mata umarni ta ma mijinta sujada. Shine law kuntu amira ahadan,
in ni na kasance zan yi umarni ga wani an yasjuda li ahadin yayi wani sujada la amartul mar'ata da na umarci mace an tasjuda li zawjiha to mijinta sujada saboda mi a wata race li'izami haqqihi alaiha saboda yadda take da girman yake da girman haƙƙi a kanta inda zai yi don girmamawa don daraja don matsayi wani ma wani sujada da mace ce za ta yi kamata mu namiji sujada to ita ma ba wata dama ba saboda sujada Allah kaɗai ake ma amma don me aka kwatanta shi inda zai yi saboda a nuna ma mata cewar namiji ba kan wallasa ba ne namiji kake wasa da abinki yana da daraja har a wajen Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala shi yadda mu wa an ummi salama radiyallahu anha qalat qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyum ra'atin ummu salama Allah ya kara mata ta ce manzo Allah ya ce duk wata matar da matat ta mutu wa zawjuha anha radin alhali mijinta ya yarda da ita yadda ta yankan shakku ta mutu duk ya ruɗe yanzu ina zan samu irin ta wancan mai haƙuri wancan mai juriya wancan mai ibada wa zai kula min da 'ya'yana kamar ta karantar da su ta kula da su ta tsaftace su ta kula min da gidana gida kullun tsaf yara na kullun tsaf karatun yara na ba na samun matsala sai dai in fita in kawo musu ba abin da ya dame ni yara na akwai tarbiyya yo wancan ta rusiya zan yi sai dai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajini fi musibati wa akhlifni khayran minha wancan Allah ya gafarta miki kaji namiji na cewa ni dai Allah ni na yafe miki duk abin da kike mai ina fatan ni ma kin yafe mu wani namiji kaga ya sumo saboda matar ta rasu ya yarda da ita completely ya yarda mata ce to duk matar da ta mutu mijin tana yarda da ita manzo Allah ce dakhalatul janna ta ma shiga aljanna Allahu akbar aljanna ma ta ma shiga an gama kesa ya kare malabaka ya ku iyaye mata ku kiyaye ya ku ɗalibai ku kiyaye in kuka yi aure ku nuna ku ɗalibai ne ku yi haƙuri da mazajen ku kullum in kuna son ku samu nasara a rayuwa ku rinka ƙoƙarin hararo alkhairin mutum alkhairi mala amin daura na ba labari wata mata ta same ta ce ita tana son a kashe mata aure da mijinta sai ce mata shekaran kunan ta shekaran su 18 suna da aure sai ce rubuta min abubuwa alkhairin da ya miki ta rubuta kaza ɗaya kenan sai nawa 2 ta ƙara 3 ta tsaya ya ce yanzu tun da kuka yi alkhairi domin alkhairin ba sa kirguwa ba san azadinsu ba amma ta manta sai ce daga shekarun da kuka yi wake ce da ke abincin ta shine so nawa a yin ta ce so 3 safe rana dare to ki lissafa shekara ta da kwana 363 so 300 so 363 nawa ne wake baki ruwa shi wake biyan kudin haya ko kuma gidansa ne ce shi ke biya lissafa ki gani ko ne shekara nawa ne so shekara so 18 nawa ne wake biya miki bukata shi ne kullum ki rinka kokarin hararo alkhairin mijinki in kana hararo alkhairin mutum sai ka manta da kuskuren shi amma in baka hararo alkhairi kuskuren yawa yake sai kin zo an samu damuwa an yi saki ki dawo kira wayo kanki ya zaki da kanki matsayaci bai da mutunci kuma ke ce baki da mutunci ki ce matsayaci dama miji ba goyo mace ne ba ɗan goyo ba ai miji ba ɗan goyo bane duk wanda ya ce ƙarya kike yi miji ko a ɗan goyo domin shi kula da ki kula da abinki yi mai biyayya na faɗa muku a satin da ya wuce manzon Allah ya sassa yake cewa mun faɗa ai wata yarinya ce babanta zai mata aure ce ta ba ta aure ba cikin sahabban manzon Allah suka garza wajen manzon ce ba za ta aure ta san menene haƙoƙinta menene haƙƙin miji akan ta sai manzon ce tabbi jan kin dauko aiki ci da a ce mijin kina da ciwo kurji yana fitar da ruwa tun daga kwakwalwar kanshi har zuwa dugadigansa ki sa harshen ki tsotse shi ki share da harshe manzo Allah ya ce wallahi baki biya haƙƙin mijinki ba da Allah yanzu akwai za ta yi wannan kurji ko akan ina sawunsa ne zuwa duddige kin lasa shi da harshen ki in ma ba Allah yake ce ya bata miki ba daki da wari ko ya bata miki shafe danki
miji dole ku san darajar maza, shine zai taimake ku. Iyayenku da suka zauna lafiya sun san darajar namiji ne wallahi. Mafi yawanci yanzu yara ba san darajar mazajensu ba. Da an yi aure sai ka san me ya faru, wata ɗaya biyu an fara samun matsala. Allah ya kyauta. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال معاذ بن جبل الله قال masa yace manzo asan yace la tu'dhi al-mar'atu zawjaha fi dunya, ba yadda za a yi mace ta cutar da mijinta a nan duniya ta hanyar kin kwanciya da shi, ta hanyar ci mai mutunci. Wata ma ba ta miji abinci, wata zai ta yada shi cikin mutane, ta cutar da shi, ta ƙi mai biyayya. Ba yadda za a yi mace ta cutar da mijinta a nan duniya illa qalat zawjatuhu min huril ain, face matarsa ta cikin huril ain cikin aljanna za ta ce, tana can za ta ce la tu'dhihi, ke wance ki daina cutar da mijinki, wallahi ki daina cutar da shi, kin ga baki shi, ki daina. Qatalakillah, Allah ne ya tsine miki albarka. Matan hulu in za ta tsine mata duniya albarka, Allah ya wadaranki, Allah ya tsine miki albarka. Fa inna ma huwa indaki dakhilun, shi bako ne a wajenki, bako. Yushiku an yufarikiki, kadan ya rage rabu da ke, ilaina zuwa gare mu, ya zo mu faranta mai dare. Kadan ya rage, kuna ji? Kadan ya rage ya rabu da ke, mutuwa ta doke shi kenan, ya kusa ya mutu. Ya zo nan mu kuma faranta mai dare, in ji matan horul ain. Ashe kaga ko ana tsire mata, je mata wata mai dare, shekaran je ma haka. Wata ma ta yi sati ɗaya ba ta magana da mijinta, wata ma wata ɗaya ba ta magana da mijinta. Wata ma matar ita ta yi laifi, amma tana jiran sai dai ya zo a wuce wurin, irin a cigaba da rayuwa ba ta ce dan Allah ka yafe min, dan Allah ka yafe min. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Aisha cewa duk matar da mai ta fushi da ita, Allah na fushi da ita, sai ta same shi ta ce wallahi ba zan yi tozali, ba zan iya ido bi da kai ba sai ka yafe mu a cikin wannan daren. Shi yasa mace kirki, mace alkhairi, mace da ke son ta samu aljanna, in miji ya fushi da ita, shine ma da laifi ba ita ba, daren nan ba ta yadda ta je ta kwanta sai ta tabbatar da cewar ya yafe mata. Shine mace. Amma kyale shi zai dawo, kyale shi kawai. Wata ma sai wata za ta zuga ta, ki kyale shi. In kika yi sakaci kika ce za ki ba da kanki, zai walakanta ki. To ainihin walakanci yake, ba wadda za a yi ma walakanci fiye da wadda ta yi laifi kuma ta ki dawowa ta ce a yi haƙuri. Wata ma sai dai kawai nan a basar, ka san mata Hausa muna da irin wannan abubuwa. Sai ka ta maka laifi sai dai irin a ba su a cigaba da rayuwa. Ta yi laifi ma malam, kuma laifin ta san ta yi laifi, amma kawai sai ka dawo irin a ta zuci maka wani da Allah ka yi hankuri, wallahi ji ni dai na san na yi laifi, amma dan Allah ka yafe min, dan Allah ka yafe min, wallahi in baka yafe min Allah ba zai yafe min ba, na yi maka laifi, na shiga haƙƙinka, dan Allah ka yafe min. To in dai kina neman yafuwa, ai Bahaushe ya ce matan na tuba ba ta rasa mishi. In dai mace ne na cewa na tuba ka yafe ni, dan Allah ka yafe min, an gama zaman lafiya. Amma in kika ce ya je ya dawo, to a ci gaba da tafiya, Allah ya kyauta. Kina ji kina gani zai karo miki wata, ta zo ta yi mai abin da za ta yi mai, ta yi laifi ma ta ce dan Allah ka yafe, baby ka yafe min, dan Allah ka yafe min, ki ta kuka ki da Allah ya sa, ba abin da Allah zai isa. Amma in ki sa abin da kike yi, ki girmama mai gidanki, ki darajar tashi, za ki gama lafiya. Na'am, amin ya hayyu ya qayyum. Na'am, na'am, da uwayensu. Baban shi dama ai ka'ida ne malam, dama fa dole idan mishi misali zai walakanta matar shi a gaban 'ya'yanta ci mutu mutunci, za su raina ta kuma za su raina shi daga baya. To haka mace idan kika ce bari ki walakanta mijinki, yaranki na kallo, kake ɗauka kamar wannan abin nasara ce, ba nasara ba ce. Za su raina babansu, in suka raina shi daga baya za su gano ce baban ma na kokari da mamun ba ta da gaskiya, mamun mu kaza, renin zai dawo kanki.
wallahi malam. Shi yasa wallahi in za mu yi zama tsakanin da Allah mu yi, in kuma za mu ci gaba da zama da muka ga dama to rayuwa haka za ta ci gaba da dama ba daɗi. Amma wallahi malam in ba an gyara zamantakewa mu gyara tsakaninmu da Allah, mu yi zaman aure irin na sahabban annabi, ba yadda za a yi mu ji daɗi. Mace ta tsaya matsayinta na mace, ta girmama mijinta, ta ɗauka duniyan nan ba wani mijin da ya kai shi. Duk wani namijin da ba shi ba in ba annabi bane ko sahabbai bai kai su. Duk yadda miji ke kyauta miji matar shi, ki ɗauka naki ya fi shi. To in kika ɗauka haka kin yi ma Allah godiya, sai ki roki Allah, Allah ya shi miki da shi. Ta zo wallahi malawar ce da ne mun saurari wani magana da wata ke ma mijinta, ya walakanta ta, ya kyale ta da yarinya ba ta lafiya ba ruwansa, tun yarinya na yarinya karamar jinjira har yanzu tana cewa yadda wani ya kyale wanci yan nan tawa ya yi banza da ita, Allah nake roƙo ya sa ya banza da shi, Allah ya sa Allah ya manta da shi yadda ya manta da ita, Allah ya walakanta shi yadda ya walakanta ta. Nace ba a faɗan wannan ga namiji, domin yanzu kina faɗan wannan kina roƙa ma kanki bashi, wanda ƙarshe abin zai afeta da ƴaƴanki. Wannan ƴaƴan naki da ke gani kina addu'a wai Allah sa ya walakanta su, za su zo suna roƙon Allah shi musu babansu in ya walakanta, in Allah ka ba addu'a ki. To sai mun tsarki zukatanmu, mu kiyaye Allah, Allah ba abin wasa bane. Mu kiyaye dokokin Allah a zamantakewar mu. Ki ma mijinki biyayya, ki mai da'a, ya ga da'ar a tattare da ki, ya ga biyayya a tattare da ki, ya ga jin kai, ya ga tausayi, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. In ya dawo gida ya rinka jin ya dawo inda zai huta, in ya fita ya rinka jin ya fita daga inda zai huta, yanzu an ji wahala. Amma wani mijin in ya dawo ya san ba hutu. Mijinki ki daina kokarin kullun sai kin samu bakin ciki da damuwa. Haka kai ma namiji ka daina kokarin tusa mata bakin ciki da damuwa, ka sani kai ma za ka aihu. In an kama ƴaƴanka yadda kake matarka, za ka ji daɗi. Kullum ka rinka lura da wannan. Allah shi yadda mu. Saboda mata ku daina walakanta mazajenku a gaban ƴaƴanku. In kuka haka ko shakka babu abin zai dawo kanku. In sun walakanta su kamar mace ce da kishiya, kar ki sakaci da mijinki zai aure ki ta fitina, ki ta bala'i, labarin zai zo wajenta, ita wadda za ta zo. In ta zo gidanki za ta rena ki. In kuma bayan ta zo kika ci gaba da walakanta mai gidanta, kina mai fitina, kina gaggawa maganganu, za ta ji haushinki. Ƙarshe kuma za ta rena ki domin tana son shi, ke kuma kin zo kina walakanta shi. Daga ƙarshe abin zai dawo kanki, ko abin ya dawo kan mai gidanki. Ita ma za ta ga ai jiya ta mai walakanci, ta ci mai mutunci amma ya bata abinci. Jiya ta mai walakanci, ta ci mai mutunci amma ya bata kuɗin gudunmawa. Jiya ta mai walakanci, ta ci mai mutunci amma ya bata kuɗi ta je gida har da maguzuri, har da kaza, har da kaza. Sai ta ɗauka ai sai an yi mai walakanci ne zai ji tsoronta. Ita wancan da yake mata uwar gida ko ta biyu ko ta uku, saboda tana walakanci, sai ita ma ta fara mijinki walakanci. A lokacin za ta fara mai walakanci, ke kuma a lokacin sai abin ya haushi, ya baki haushi, kin manta ke kika saya wannan walakancin da kanki. Saboda karki yadda a gaban yar uwanki wanda ke zama aure da mijinki ki walakanta mai gidanki, karshe za ta walakanta shi karan kansa. To ballantana ƴaƴanki, kuna zama da ke da ƴaƴanki kuna zagin mai babansu, kina ci mai mutunci, na rantse wata na baki hankali ba, dan nan zai ɗauka baban shi fansa, sai ya yi kwancin kwana ya mare ki, ce da ni kake, Allah tsini, Allah bai tsini mai ba, domin ke kika ja mu kanki. Duk wannan abubuwan ya kamata mu gyara zamantakewa aurarake mu. Kai ka zo kana dukan matanka a gaban ƴaƴanka, kana zaginta, ka ce mata faroniya, ka ce mata ƴar iska, ka ce mata ƴar kaza, zai dawo kanka. Wata rana yaran ne su sa ka kuka baka sani ba. Allah ya gyara zamantakewa shi yadda mu. وعن أسامة ابن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أسامة بن زيد الله يقال مسا manzo Allah ce ma taraktu ba'di fitna, ban tabbarin bayan ni na wuce da duniyan nan ba wani abin da na bari a bayana mafi jaraba mafi tsananin jaraba, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiya adarru ala rijal, wacce take cutar da mazaji, mafi cutar da mazaji. Ba fitina da jarabawa da ni bari a bayana, in ji manzo sun mafi cutuwa ga mazaje minan nisa'i, fiye da mata.
mata. Kuma ga shi nan mace wallahi in ba annabi kake ba ko to baka isa ba da mace. Ka daina ganin kai ustazu, wallahi mace bala'i ce. Mace tana dakule mutum sha'ani, mace tana sa abubuwa duk tsaya maka. Ashe shi ya sanya in za ka yi aure farfar bi za ta din, ka nemi mai addini, ba mai karatu ba mai digiri ba, a addini, ba hafiza ba, addini. Ba duk hafiza ba ce take da addini, ku kiyaye addini. Manzo Allah ya faɗa kai hadisi ne ingantacce ko farfar bi za ta din tarbat yadak, ko da hannunka zai kura ne wurin neman abinci ka aure ta, za ta yi haƙuri da kai. Mai addini, wannan wani lacca ne na musamman ko to da ka ki zama mutadayyina mai addini. Da miji zai rantsuwa ki ce haba mai gida me ne rantsuwa, ni ka rantsi a kaina, sai ka rantsi zan daina. Addini kenan. Mai addini ce za ta shirya, za ta je garinsu ko gidansu, ya ba ta dama kafin safiya ta waye, safiya ta yi ta shirya, za ta ɗauki akwatin tafi, ce ba za a yi tafiyan ba. Ta ce to ai ba damuwa, kawai ta cika ba harkokinta, ba zubar da hawaye, ba turo baki, ba kaza. Aiwa ai haka Allah ya ce ai ko ba mun kanta ai da zuba. Yawwa fasalihatu qanitatun abla ba sai ce muti'atun li zawjiha. Nan ne ake gane mace mai addini, mutadayyina. So da kake doga kamar dai abin ba na wasa bane fa, kamar kai ne namiji, ta bata maka rai, ta ci mutuncinka, ta yi maka asara, ka je kai mata cefa ne kuma mai kyau, shine namiji. Amma tun da kin yi ai sai kin yi kwana uku kici abinci ba, kai ba namiji bane. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Allah wallahi ranar ta bata maka dare ka nuna mata kai ɗalibin ilimi ne, ka san Allah ka san annabi, kuma kana jin tsoron haɗuwa ka da Allah ran tashi kiyama, ba za ka bata da yunwa ba za ka walakanta ta ba. Ke ma haka. To in an ka samu wannan za a samu daidaito. Ita ta biyayya, shi kuma ya mata adalci, amma ya miki adalci kin ki biyayya, za a samu matsaloli sosai. Allah ka shigar da mu. Babi na gaba na waya na kalma karfe nawa ne yanzu. Babi na gaba babin nafaqati alal iyal, babin da zai bayani akan ciyar da iyali. Ta an zo wajen ko yawa ciyar da iyali, kuma ga shi lokaci yayi ko a tsaya nan ko in Allah ya kai sati mai zuwa muna da sai a tashi wannan babin, domin ayoyin nan suna da bayanai sosai da kamata a yi akan su. Ubangiji ciyar da iyali ba abin da ya fi wannan. Duk wanda yake son ya samu sauki, duk da cewa sauki ne, wata ba abin da wata za a ga kawai ta ce ta kullum sai dai kawai mutum ya kama ka abinci, ya kama ka kaza. Ni matsala na yana ka abinci, yana ka komai, yana kwa komai, amma ni bai ma kira na a waya in ya fita sai ya da daddare. Ke yanzu matsalar ki kenan, ba a kiran ki a waya, kawai shi ne matsalar ki. Wata kuma yana kira amma abinci babu, ya ce sai ɗan kare kira, sai ɗaba kira. Sai in Allah ke mu sati mai zawa ba, insha Allah ta'ala sai mu yi bayani. Allah sa mu dace, sa mu gama lafiya. wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tace Allah saka alkhairi. Amin. Allah ya saka alkhairi gaba da. Tace malam dan Allah menene gaskiyar magana da ake cewa wai idan mutum yayi mafarki da wanda suka rasu, waɗanda suka rasu sai aka ce wai mutum yayi musu sadaka, suna buƙatar sadaka. Idan dai kai mafarki da wanda ya rasu kuma yana cikin azaba, ka gan shi cikin takura a cikin kabari, to in naka ne dan uwanka ne ko wani iyaye ko wani na kusa da kai, to sai kai mai sarka. Idan kuma wani ne makoci ya da ƴaƴa, sai ga ƴaƴan cewa kuna babanku addu'a, yawwa kuna babanku addu'a ko kuna mai sarka, musamman dai addu'a. Yawwa idan ka ga mutum na cikin azaba cikin kabarinsa kuma ka san ƴan uwansa ko ƴaƴansa,
to ka tambaye su ka ji tsakanin su da Allah ya shirbe da sun baban su addu'a ko ya shirbe da sun maman su addu'a in zai fada maka gaskiya ya mamanta lokaci saboda haka addu'a ke sa ba ya samu daraja a cikin kabari ya samu ɗaukaka a cikin kabari har sai ya zama yana tambaya da wannan daga ina a ce ɗanka ne addu'a ɗanka ne sannan shi kanan kansa da idan yana ma iyayensa addu'a to yana samun daraja da albarka a rayuwarsa kar ku yi sakaci da ma iyayenku addu'a kuma ba sai sun mutu ba tun suna da rayuwa rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ku rinka ma iyayenku addu'a Allah ya sa su ga duniya lafiya Allah ya sa su mutu suna musulmai in suna rayu Allah ka shiga lamarin su Allah ka jibinci lamarin su in sun rasu kuma shi ma wannan ne ma uwa ka dage da musu addu'a daga cikin abin da suke bukata kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya cika magabatan mu wa alaikum assalam wa ai ba za ka faɗa ba kai mafarkin iyaye suna cika abubuwa wannan ƴan uwan wannan makotanka ne ko wani da ya rasu sai ka ce su mai addu'a ba sai ka ce ka ga shi ana mai azaba ba ai kai ba annabi bane mafarki ne kai kawai dai ku yi mai addu'a in suka isa sai sun san me ya faru suka ce gaskiya ban na yi mafarki ne ba su bi ba da na gan shi cikin jarabawa a cikin kabari su da kai na bukata addu'a shi kenan mun gane na'am babu kare mutunci a musulunci mun karanta da ko ana yi ba wani kare mutunci inda ake kare wurare guda uku ne mutum da matar shi sai wurin yaƙi sai yayin sulhu kai sulhu tsakanin mutane in ba wannan mutu ta karya haramun ce na'am sulhu ba wanda ke suna gaba tsakaninsu sai ka je ka ɗauke ce ai wannan yana cikin damuwa akan bakin cikin da gaba da kuke yi abin yaƙi ci yaƙi canyewa har na bashi labarin ma ka samu kaza yana ta murna yana addu'a ma ina ma ya haɗu da ke ma ya maka barka kai har ya bani ya ce ga wannan ma ya ce in ba da gudunmawarsa kafin ya zo kuma ba shi aiko ka ba kuɗin ma naka ne shi kenan sai ce to ba damuwa in mun haɗe mun yi sallama shi ma sai kuma wajen wancan sai ce ai wani ya yi bakin ciki a cikin abin da ke faruwa da shi da kai har ma ya samu kaza kwanan nan ya samu wata riba ta kasuwanci har ma ya ce gashi in baka to wanzu Allah ya ce wannan rantsu da kai lada ma za a baka hadisin Aisha lada za a baka saboda haka wannan ba damu amma ƙarya ina ka je wallahi na yi kaza ne ballantana ƙarya da rantsuwa wannan bala'i ne yaminul ghamus shine rantsuwa da ke nutsar da mutum cikin zunubi so haka ka daina ƙarya kar ka yi ƙarya kar ka yi aikin ƙarya ka yi gaskiya ka yi aikin gaskiya na'am alaikum salam ƙarya wanda ka sun ce in kayi za a zauna lafiya ka fahimta duk ƙarya da ka san in kai za a zauna lafiya tana son abu ka ce wallahi wancan aikin sha kafin ka za wallahi ai za ki gani kaga lafiya ka loko ko ka dan samu kayi dare kilan ka fara neman aure ne kuma ka tsoron fitinanta sai ka dan yi mata ka dan fesa mata da ƙarya yawa amma ba kullum ba yawa wata rana dai a dan yi ƙarya wata rana kuma a nan je amma wani ba zai iya ma ƙaryan ba ni dai gaskiya ƙarya kai kuma iya wallahi abin wahala yake ba da ni ƙarya wallahi Allah ya shirya da mu Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama duniya lafiya Allah ya shi kan magabatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da muka gabatar Allah ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa ko ake karantar da mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mu wannan makaranta albarka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mu wannan makaranta albarka Allah ya ƙara mu wannan makaranta albarka da ɗalibanta da malamanta ubangiji Allah ka saka mu dukkan wanda suke ga mu taimako na kaɗan ko mai yawa domin yin aikin wannan makarantar ubangiji Allah ka taimaki ɗaliban mu waɗanda alƙur'ani ke ba su hala Allah ka sa hala musu waɗanda suke samun sauki Allah ka ƙara musu sauki ubangiji Allah ka ji kan iyayen mu ka gafarta musu waɗanda suka rage mu cikin iyayen mu ubangiji Allah ka sa su a duniya lafiya Allah marasa lafiya ma a gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya Allah shugabannin mu ke mun riko da hannayensu Allah ka ba mu kwanciyar hankali Allah ka ba mu kwanciyar hankali Allah ka amintar da mu Allah ka amintar da mu Allah ƴan umar suke cikin bala'in waɗanda suke kashe su suke ribace su ubangiji Allah ka musu sauki Allah ka musu sauki Allah ka musu sauki ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته